Yana loading, bayan ya gama loading from your left hand za ka ga home, ga new, ga open, daga ƙasa ga account, ga options duka. So yanzu muna son mu samu blank document ne. Daga options ɗin as you can see za ka ga akwai welcome to Word, insert first table, banner calendar and whole lot of things but mu focus ɗinmu yanzu zai yi fi abun nan akan blank document. So za mu shiga blank document gashi mun samu interface ɗinmu. Interface ɗinmu nan shi ne Microsoft Word working interface. So in ka duba daga sama nan gashi nan akwai auto save, wannan za ka iya saving document ɗin duk abin da ka rubuta daga cikin interface ɗinka za ka zo ka yi saving ɗin shi a nan. Idan ba ka so ka yi amfani da auto save wanda zai dinga saving maka automatic, za ka iya zuwa ka yi amfani da icon ɗinka, ga icon na save nan. So wannan ga ɗan arrow nan wanda shi kuma ya yi ta hannun hagu, wancan kuma ya yi ta hannun dama yana kallon sama. Shi wannan arrow ɗin amfanin shi shine idan yanzu ka yi kuskure ko akwai abin da kake so ka gyara ka dawo baya, shi zai dawo da kai baya. Wannan kuma idan ka yi kuskure a baya kana so ka yi correcting abin da ka yi, ka yi moving forward a gaba, za ka iya amfani shi kuma da wannan ka yi moving forward, shi zai kai ka gaba. So waɗannan new features ne wanda a matsayinka na ɗan koyo bai kamata ka fara shiga irin cikinsu ba. So in kuma ka sauko ƙasa ga file nan, idan ka duba cikin file ka shiga gashi nan mun shiga cikin file, za mu zo ga open new document. Yanzu misali idan ka gama aikin da kake a cikin wancan document ɗin, in kana so ka zo ka yi open new document apart from using control N to create new, so za ka iya zuwa nan sai ka yi creating new, zai dawo da kai ya kawo ka wurin da za ka ƙara samun blank document ɗinka. So sai ka fara typing abin da za ka yi typing. Ga kuma open, ga info, ga save. Duk abin da ka yi saving, if you don't want to use control S to save or you don't want to use the user interface icon to save, za ka iya zuwa ka danna control S a nan zai yi saving duk wannan abin da ka yi aikin da ka yi a cikin Microsoft Word. Ga kuma save as, idan ka zo save as, shi save as amfanin shi shine idan kana so ka yi saving document ɗinka using maybe PDF format or any other format that you want to use to save it, or if you want to choose where you want to save your document apart from your document, maybe you like to kana so ka yi choosing ka yi saving document ɗinka a cikin download ne, ko maybe kana so ka yi saving ɗin shi directly a cikin flash ɗinka, za ka iya amfani da this PC zai iya kai ka wurin other things da kake so ka yi saving a nan. Kuma za ka iya zuwa browse, wanda shi yanzu zan yi magana a kai. Za ka iya zuwa browse, idan ka shigo cikin browse ga document ɗinka nan za ka yi saving ɗin shi. Yanzu misali zan yi saving ɗin document ɗina da Ibrahim. Zan yi saving document ɗina da Ibrahim, so ga shi nan na yi saving da Ibrahim. To in ina so in saving ɗin shi a Word ne, ko Word micro enabled document, ko Word from 97 to 2000 document, or Word template, or better still ina so in saving ɗin shi a PDF, ga shi nan zan zo in choosing PDF. Bayan na yi choosing PDF, idan ina so in saving ɗin shi a desktop, zan zo in clicking on desktop. Ina so in saving ɗin shi a download ne, ko document, or any other thing, zan zo in clicking akan wannan. So yanzu ina so in saving ɗin shi a cikin document ne, a cikin desktop, ga shi na yi clicking desktop ya buɗe ga abubuwan da suke cikin desktop ɗina. Sai in zo in danna save, bayan na danna save ya yi saving min document ɗina yanzu manually kenan, yadda zan yi saving document manually. Sai mu koma baya, idan kuma kana so ka yi saving directly, save as Adobe PDF, za ka iya zuwa ka yi clicking a nan sai ka yi saving as Adobe PDF. In kuma kana so ka yi printing in document ne, apart from using control P to print directly, za ka iya zuwa ka biyo ta file ka yi clicking akan print, za ka iya printing. In kuma kana so ka yi sharing document ɗinka to WhatsApp, to Facebook, or any other thing, za ka iya zuwa ka yi clicking ga other options nan kamar share as PDF link or export, duk ga su nan da sauransu. So nan shi ne about file. Ga home,
Idan ka zo home shi ma yana da nashi wannan yana da nashi tools bar kenan ga su nan ga abubuwa nan masu tarin yawa a cikin tools bar. Ga shi nan home in kana za ka iya pasting za ka iya control P kai pasting amma usually ana amfani da control V za ka yi amfani ka yi pasting. Usually amma ana amfani da wannan wanda shi ne ya fi kusa idonka yana kai za ka zo ka yi pasting a kai bayan ka yi copying kowane irin abu. Ga wani almakashi nan da kake gani, shi almakashi amfanin shi shi ne ka yi cutting abu da shi. Za ka iya cutting abu da almakashi, za ka iya highlighting wani rubutu da ka yi yanzu misali ga shi nan mun yi waɗannan rubututtuka, bayan mun yi rubutu sai mu zo mu yi highlighting ɗin shi. Idan muka yi highlighting ɗin shi ga almakashin nan ya fito sai mu yi cutting, ka ga rubutun ya fita daga nan gurin. To zan yi amfani yanzu sai in yi amfani da paste, na yi pasting sai in zo in yi pasting ɗin shi, sai in yi pasting ɗin shi a wurin. No, this is wrong. Sai in yi pasting ɗin shi, sai in yi clicking paste ga shi nan na yi pasting ɗin shi a nan. So idan kuma ina so in yi copying ne shi ma ga shi nan duk waɗannan icons ne wanda ake amfani da su directly ba tare da ka yi amfani da special characters wajen pasting ba. So ga shi nan wannan kuma shi copy ne, na yi amfani da shi na yi copy. Ga shi nan wanda yake da takardu guda biyu ga su nan takardu guda biyu ne a abun nan a wurin. Ga shi nan an nuna maka copy which is control C. So na yi copying document ɗin already. So na sauko ƙasa yanzu ga su nan na sauko ƙasa. Zan iya ƙara amfani da paste sai in yi pasting. Ga shi nan na ƙara pasting ɗin shi. Still zan iya ƙara saukowa ƙasa in ƙara amfani da paste sai in yi pasting ɗin shi. Ga wannan brush shi kuma brush shi ma ana amfani da shi a wajen paint. Za ka iya amfani da shi kai clicking kai zane ko wani abu za ka iya zuwa ka yi wiping zanen da ka yi da shi. Bayan mun gama da wannan part ɗin ga clipboard, copy to clipboard, ana copying to clipboard, shi clipboard zai iya storing maka abubuwa da dama. Duk abin da ka yi copying ɗin shi clipboard yana da memory, yana da capacity ɗin da zai iya storing maka shi temporarily kafin wani lokaci ka zo ka yi pasting ɗin shi a inda kake so. Ga wannan shi kuma ɗan layi na wannan zane da box da kake ganin shi mai girma, to shi in ka buɗe cikin box ɗin za ka ga shi nan ya nuna maka wannan shi ne abin da ake kira font style. Duk ga su nan font style ne daban-daban da za ka iya zuwa ka yi amfani da shi wajen rubutu. Ga shi nan Aptos display. Idan yanzu zan yi amfani da Aptos display zan nuna muku bambancin kowane irin font style daga cikinsu. Saleh Ibrahim misali. Ga shi nan na rubuta Saleh Ibrahim. Na zo na yi highlighting Saleh Ibrahim. Bayan na yi highlighting na zo na yi amfani da Aptos. Ga shi nan Aptos. Wannan shi ne Aptos kenan na yi amfani da shi. To zan iya zuwa bari in canja muku wani font style ɗin ka ga shi kuma yadda yake. Ga wannan shi ne alarm display ga shi nan. Shi kuma amfanin shi kenan zai canja maka duk irin kalar rubutun da kake so ka yi, zai taimake ka wajen yin rubutu kala-kala. Shi haka wannan yake gane Algerian ga shi nan shi kuma yadda yake. So idan ina so kuma next font da yake gaba shi ne font size shi ne font da yake gaba. Bayan mun yi amfani da bayan mun yi amfani da font style mun caccanja rubutunmu zuwa duk kalar rubutun da muke so na style ko na wani abu za mu iya zuwa ko mu ƙara amfani da font size sai mu ƙara highlighting ɗin document a rubutunmu. Bayan mun yi highlighting za mu iya mai da shi ƙarami kamar yadda kuke gani ga shi nan yana zama ƙarami. Za kuma mu iya mai da shi babba depends da yanayin font style da muka yi picking. Idan muka yi picking font size mai girma zai kai mu ya zama document ɗinmu ya yi girma, rubutunmu ya yi girma. In muka yi picking kuma ƙarami zai kai mu ya zama rubutunmu ya yi ƙarami. Amfanin shi kenan shi kuma wannan. Sannan ka zo nan ga wani babban baƙi nan da aka rubuta B da shi da babban baƙi. Ga shi na yi highlighting rubutuna, ina clicking ga rubutuna na ya zama manya-manya kuma ya yi baƙin ƙiran, shi ne ake kira da bold. Ka mai da rubutunka ya zama baƙin ƙirin ya zama kuma manya-manya. Shi ne amfanin bold. Idan kuma na ƙara clicking a kai ga shi nan
sai ka yi highlighting, idan ka yi highlighting sai ka yi clicking a kai. Ga shi nan rubutuna yanzu ya zama bai yi baƙi kamar wancan ba. So sai in ƙara highlighting ɗin shi, ina so in yi italize. Ga rubutuna na ya tafi in a slanted way. Wannan ana amfani da shi shi ma don style ɗin rubutu. Kowane irin rubutu da kake so ka yi akwai style ɗin rubutun da kake so ka yi. So amfanin su kenan. Bayan na yi wannan, ga U nan a kusa da abun nan, shi kuma U abin da ake amfani da shi akai underlining. In za ka rubuta letter, akwai letter da za ka rubuta, yanzu misali tunda na yi rubutu da ƙaramin baƙi ne zan iya highlighting, amma in na yi rubutu da babban baƙi ba lallai in yi highlighting ba, lallai shi kuma in yi underlining ɗin shi ba. Amfanin shi kenan shi kuma wannan. Ba lallai in yi underlining ɗin shi ba. To duk ga su nan dai kaloli ne waɗannan da kake ganin su a nan, kaloli ne na underlining. Ga wannan siriri ne, wannan kuma double ne, ga shi nan zane ne guda biyu double. Ga wannan kuma yana da ɗan kauri, shi kuma wannan ga shi nan dot ne shi kuma. Duk in kai clicking a kan wannan arrow ɗin, ga shi nan a triangle ɗin nan da yake nan, shi kuma shi ne zai nuna maka yadda za ka yi ka zaɓi irin layin da kake so ka ja. Layi ne mai kauri ko siririn layi, ko layi ne mai dash a jikin shi, ko mene ne duka dai ga shi nan. In mai zigzag ne ma kake so, ga wannan ma zigzag ne a jikin shi. So duk ga su nan amfanin su kenan. So ga kuma font style, ga kuma text effect and typography. Shi kuma wannan shi ma wani design ne daban, ga shi nan na yi clicking a jikin shi. Bayan na yi clicking a jikin shi ya bani different style, ga su nan duk bayan ina caccanjawa ga shi nan shi ma yana bani different style na rubutu kala-kala, yadda idan ina so in saka a heading ɗina, zan saka a heading ɗin rubutuna. To nan ga shi nan na yi wani style mai kyan gaske, na saka shi a heading ɗin rubutuna. So na zo in zan ƙara wani rubutu kuma sai in dawo in maida abun nan ɗina, tunda yanzu yana kan italize a slanted way kenan, kuma yana kan bold, don na ciccire su. To ga shi nan zan dawo da font style ɗina. Yawanci in za a yi rubutu ana barin shi ne a 11, 10 ko 14 a normal letter kenan da za ka rubuta, ba a so dai ya wuce 14 ɗin. Amma dai ni yanzu bari in bar shi a kan 12, shi ne zan yi rubutuna yanzu a kai. Na bar shi a kan 12. To ga shi nan. To duk da yanzu har yanzu yana kan wannan style ɗin. Ka ga rubutuna yana jikin abun nan, yana rubutu da style, sai in dawo da shi in maida shi normal. Zai fita daga style zai koma min da rubutu normal ɗin rubutu. Zai koma min da rubutu shi kuma normal ɗin rubutu. To duk ga shi nan dai mun abun nan, za mu zo kuma ga different wannan font size nan da za mu yi amfani da su. Ga different font size nan, ga different abubuwa nan, ga wannan shi kuma shi ma font style ne, high contrast only. Duka dai ga su nan colours ne da za mu iya colouring ɗin rubutunmu ya zo. Idan muna so rubutun ya zo duk gaba ɗaya a cikin shi akwai kala a ciki. Idan muna so ya zama akwai kala a cikin rubutu. In muna so rubutunmu ya zama akwai kala a ciki, shi ma za mu iya zuwa mu yi amfani da waɗannan kaloli. Bayan mun yi highlighting rubutunmu, sai mu zo mu yi amfani da waɗannan kaloli. Duk ga shi nan rubutunmu ya zama gaba ɗayan shi kala. Akwai kuma na gaba da za mu yi amfani da shi, shi kuma ba gaba ɗayan shi kala ba ne, kalar rubutun ne. Shi kuma wannan kenan high contrast, shi kuma wannan rubutun ne kawai zai canja kala. Wannan da za mu yi amfani da shi rubutu ne kawai zai canja kala, amma gaba ɗaya wurin ba zai canja kala ba. Ga shi nan shi wannan kana so ka canja kalar rubutunka kala-kala zuwa ga kala daban-daban, za ka iya amfani da shi. Bari mu sa ja saboda ja yana da ƙarfin abun nan da za mu iya gani. To duk ga shi nan dai mun yi amfani da shi. Idan kana so ka canja rubutunka daga small letter zuwa capital letter, shi ma akwai yadda za ka yi. Idan yana small letter za ka iya mai da shi ga capital letter nan, ga small letter, sai ka zo change case, sai ka zo ka danna. Za ka iya mai da rubutunka gaba ɗaya su zama capital letter, ko kuma idan suna capital letter ne za ka iya mai da su gaba ɗaya su zama small letter. Idan kuma kana so kowane alphabet ɗin farko ya zama
capital letter ne shi ma za ka zo ka yi gashi nan alphabet ɗin farko ya zama capital letter. So a nan za mu tsaya a darasinmu na yau, insha Allahu idan muka zo gobe za mu ci gaba da amfani da sauran, za mu ci gaba da bayani akan tax bar ɗinmu da yadda abubuwan suke, akan tuber ɗinmu da yadda abubuwan suke duka a cikin tuber. Mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi da ji. Da Allah bayan kun gama saurare ku je ku danna subscribe saboda mu samu ƙarfin gwiwa na ƙara yin muku wannan bidiyo nan gaba. Muna muku fatan alkhairi, mun gode.